nango irga bai saji irye ga diya gangani ko en turo bu a bargate gangani abban da fawo kaga goyi sai gangani so ngane yake ta sai saji zena kirga bai halan kun saji aka ganga saji zena ra alhamdulillah irma wajin kani subu go turi go kunara ala hare go kara kirsi bayara yani ga wani da bere shi ban so yi ga tontoni saga ko ne irgo ba mama yi ga kaga to matkan wani go ko ne im kedi ga ta saji ban batirse am kwara na fam labo na fam ki mai kishi ko huruje ta tashi wanga aiki mai kishi shi na kokarin sai yayi shi saboda irin dadin da ake ji gare shi saboda irin umfanin da an kaci cikin wanga aiki aiki na dai mai muhimmanci da an kare waye an kai mana huru bisa gare shi saboda inda duk mun ka zaka mun ka iski icce muna iya mu sassake mu dibi waɗanda adda muhimmanci mu bar su waɗancan in mun ka sare sai mu dauka ai akwai hako sai mu kai su ga hako mu zo mu aje kenan mun same ƙarin gona iska inda duk zaka hakon nan da mun ka azama wannan icce matsawa wannan hako ya mutu farko dai bamu san shi ba wanga aiki amma yanzu kadan kadan da an ka fara jawo a hankalin mutane don kadan kadan da aka jawo a hankalin mutun har shi gane abinda an manufa yanzu da an mun ka gane manufa abana dai mai muhimmanci mu ma mun yi umhani da shi zuwa gaban mu ko sai mu horarsa waɗansu sai a gane abinda aka nufi da wanga aiki ka gayyato mun aiki murahu muna yin su ka dauko babbar icce sai shi kare ga murhun gargajiya amma shi murhun zamani mur icce bui sai su yi ma da huwa duk bukatar da kake shi a gama ma shi yanzu kan Allah ya kawo mana sauki ramu da an kai an ka sa musu cewa yanzu in kan matsu dusashen ka ba su da abinci sai ka zabura ka gama su gandari ka tambaye su hore ramu zo su dobo cawa su miko ma ka kama bisa sanka su ci su wannan itace da muka shuka a cikin wannan sitinamu akwai itace kala kala akwai ice mai yin jire kenan jiran muna hido shi mu saida ko kuma mu ci kuma daga cikin sitikin nan mun sa cawa tana nan ta yi yawa ciki cawan nan muna hido ta ita ma mu saida tunda akwai komitin wanda muka komitin yana kula da cawan nan an aka huddo ta muna saida mu sa cikin asusun nan da muka yi na komitin kin nan ina watan cawa muna amfani da ita gari shi na amfani da ita wannan komitin yana kula da watan cawa kenan amfanin da zamu samu a ciki yana da yawa